shiga karaba ne aka kuwai ku gama na ba za a ƙara yau ni ta shi ne kawai aka kuwai yanzu karfe 11 dole nawa kenan ya leku da islam kai ibada ma ba za ka bari in gama ba ibada ma ba za ka bari in gama ba karfe 11 me yasa ku hankalin ku a kafa da yake ne karfe 11 na rishi da Allah yau sai ka ba mu kayan dinkin mu gabaki daya sallar wahal haka koi mun sallah jidan da idan na sallah sallar wahal nake yalla wila ba alwila ba ruwa komai ana na dan bari ina kayan mu ina kayan mu ina kayan mu zami da kai kai me faru ne me faru ne me faru Allah me sanya magana ba san dare yake ba a'a me faru ga ya mun kai me faru a ni ne da bayanin amma isa kan ba san dare yake ba bayani zan yi sake shi mana bayani to me faru dinki dai dan kwada an yi dinki kuma ita wannan larura ta riga ta faɗo mun ni ma ranar daka wannan sanar da nake ta neman mafita ce ko ba leda a bani tunda kai dinki ko me ya faru da kayan sa ina kayan sa dinki dai dan gwari na ba kala shida bane kala shida an dinka da naka da na yara wallahi tallahi wani hadari isa mu a cikin shagon nan da kaga dai ga dinkin dan gwari ga na mai gari ga na shugaban yan banga wannan sabon DPO ma da aka ya kawo min dinki kala 8 na yaransa duk ba kai ka ba ga kekuna na guda 3 na dinki ga keken dizainin aikin sama kenan ga na zizan man da muke gyara bakin yari saboda zamewa an yi zama wallahi ni bera ni shiga shagon nan ana ce mai dinka bilal gaba ɗaya ya cinye kayan nan kayan da ya ci daga ciki da kayan dinkin da kekunan ba abin da na samu a shagon nan gaba da ya bela wannan wanda yana shiga rami na nan hiba ce yake bu goyawa kina tafiya da su kuma shi ne bai doke ka ba kuma kai keken dinki ba fi ka ba ba na shagon bai cinye ka ba ya ban kaya cinye mini kaya na rashe dai Allah